to ai babu abu da za a ce saboda damin ni abin da ya kawo ne ji alheri saurari alheri kuma abin ban sha'awa shine dai kamar yadda jami'ar azhar take cewa in abubuwa suka canza irin waɗannan abubuwan su za su taimaka wa mutane don haka irin waɗannan bege da wannan salo da ake yi shi zai taimaki matasa su zama cewar sun kubuto daga inda za a ja su inda ba shi kenan ba su tafi zuwa ga wani abu na alheri haka kamar yadda ake zagaya wannan kamata ya yi ya zama da ko da an yi na sallah an yi na babban sallah kuma a ci gaba da yinsa saboda matasa suna jin daɗin waɗannan abubuwa kuma alhamdulillah gashi an ɗauki mutane daga indiya an ɗauke su daga ɗan ƙwaro an ɗauke su daga shata an ɗauke su daga abin da haga awali isa bungudu ma da ya rasu shi ma yanzu gashi an yi shi da haka wannan salon yana ƙara sa shauƙi kowanne mutum zai ji abin da ya daidai da shi wannan kuma shi zai sa kuma al'amura su dinga tafiya amma ni da na zo ne saboda alheri kuma da karramawa ga shi shehi